Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, KT Kanke TV ina maku fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko da Allah ka danna mana subscribe domin shine wannan a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo zai zo gare ka. To, yau muna ɗauke da wani ice mai suna maɗaci. Maɗaci yana magani da yawa. Yana maganin ciwon ciki. Ciwon ciki in dai ba na ajali ba ne ba, to in sha Allah ka sha za a samu sauƙi. Kuma bai tsaya iya nan ba. Maɗaci yana maganin shawara. Wanda yake fama da shawara, to shi ma sai a samu maɗaci a jiƙa a ruwa a sha. In sha Allahu za a samu sauƙi, ko in ce za a samu lafiya. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin duk lokacin da muka sako sabon shirinmu zai zo gare ku.